ta Allah ya fitar da ki daga kuma yawwa idan na fita insha Allah zan je ba ga abin da karari ko daga mutum na yi na san baki koyi sosai a karin nan ba ma ya da hakuri za su gida don Allah in ka zauna duk abin da Allah ya baka karatu ka kawo mana ne gida kaga halin da muke ciki kun saban kashin fara da ke wallahi ne gida da asibiti na karfe 3 alim ya sa na abu ya dan uwa kenan in wa ike kana gani da kyar na samu maka gida wutan nan ma da kyar ya kama mana muka samu hada kalatin nan kada ta Allah da kuma kudin hayar nan ma duk abin ya zo shekara ta garin garo ta zo karshe da damuna ki ga me kudi yana ka caje ni wai me kudi zaka je kun zakana yalla bai yana caje ni amma insha Allah yanzu muka fita ba za mu rasa ba ita addu'a Allah ya sa mu haɗa hannu na gari amin ya rabbi Allah ya sa mu je mu da lafiya amin Allah insha Allah a kar ku da ba ku ta hakuri yana mai gida? Mai gida menene wannan mu ba kaji ba mu ba awaki ba mu ba shanu ba kana ganka da kisa. Ina fita bayan layi idan dandazon mutane kamar a filin zaɓe. Ina fita sai gashi akan layi. Na'am. Wallahi ya zauna yadda kika san ana filin zaɓe. Wannan ya ɗauka wannan a ɗauka wai wannan na sha wannan ya ce a'a gundumi na zo haka zaka tafi da magauci in ce ai ranka ya daɗe zan fita neman na makula shi za kai wa iyali. Sai ce a haba kana ɗan unguwan nan waye bai san ka ba a nan kai ce a to ai ranka ya daɗe ko san abubuwan manyan mata ba sai ki kai wani makoci na da dai magana sai ya daga hannu san me ce in caje kin ga ko ai ba a wannan ba sai ce to a ai ba a haka ba zo ka dau daya in ki ranka daɗewa za a kaiwa shi mai rago ba mai gida wane ne mai ragon nan lailatul qadarin talaka lailatul qadar mai gida azumin ramadana ya dawo ne lailatul qadar shi ne lailatul qadarin talaka yace dauka in je in kai wa iyali shi nake ganin nayo kwana a cikin wasu 'yan mintunoni na dabbo kwana na da gida dan ga ta nan dai wannan shinkafa lafiya da wani ko dai shine naji akwai makotan mu suna magana shi kadai ne mai rago ban azumi ragon ba ai ta wannan Allah ya haɗa mu da mutumin arziki yau honorable mai rago salamu alaikum wa alaikum salam ya gida yaya wurin ka nabi ne fa tun ɗazu in ta aiko ni kace in je gidan in same wallahi gidan nan baba da ba ni ba ana jima aka dan yi gidan nan na ga mutum da kadai wa kenan wanda da mutum amma da mutane kare shinkafa ce tana cikin buhu kadan buhu kacin kuma da gidan da buhun da kyan ka san sabon da kaji wannan ko da daga gona ko da sharri kawo shigo da shi din da kare Allah ne za ka zo idan na raba sai dora ma a kafin gaba da shi kuma sai mu dinga ai yaya kafin ka zo ka samu a'a to ka samu kaga karkai mata kar ka dauki yara kar ka dauki yara